dama kina nan? Wallahi Allah an da mu je da kai naka. Wallahi na je church ne kuma an ce wai na biya kuɗi kuma kin san da sati muna biyan kuɗi. Ni kuma yanzu ba ni da kuɗi shi ne da dawo zan je gida kan kanta. To ina ku ga sai kun biya ku. Na sai an biya kuɗi. To ai ni ga nan da wajen malam nake na ɗauki karatu. Kuma kullum din sai na zo amma kaga ko sisi ba mai biya. Kyauta! Kyauta ga Kyauta kuke yin karatu ko? kyauta muke yin karatu jan. To ni da haka ne inda hali za a iya shiga da ni wani addini na ku. In za ka shiga ai hanya mai sauki ne. Amma dai shi ba a biyan shi kuɗi. Ko sisi ba za ka ba shi ba. Malam, kuma ka gana dawo. Na ce fa na ga kuma ka wuce kuma ka dawo lafiya dai ko? A lafiya kalau wallahi malam. Yanzu ba da. Yawa sani. Wannan fita yadda sai muka haɗu da shi. Sai ki shaida mun cewa to gaskiya wannan addinin ya burge shi ma ina da sha'awar cewa ya zo don abin nan ɗin shi to bari zo don malam. Yana so a bashi kalmar shahada ne. Yana so ya ansa musulunci. Yana so ya anshi musulunci malam a takaice. Gaskiya ne. Za a bashi musulunci amma bisa sharuɗa na shiga musulunci babu fita. Na ka shiga ba Idan ka shiga babu fita. Babu fita. Ba biyan kuɗi. A ba wa za ka biya ai mu musulunci Mu dama biyan addinin kuɗi ne musulunci matsalar. addinin sauƙi ne ai. Biyan kuɗi ne mu dama matsalar. Addinin musulunci addinin sauƙi ne babu biya ba wani abin nan kawai sai dai a kallakana muka kalmatin shahada kawai shikenan. Shikenan malam na cija. Yawwa ka shirya ko? Na shirya. To bismillahir ashhadu Attahadu. ka riga ka shiga musulunci Shikenan na shiga. ka shiga musulunci babu fita kuma babu abin da zaka riga wannan sai dai kuma ka faɗa mana sunan da ka fi so a cikin addinin mu na musulunci Ai ni malam kamar irin su Abubakar irin su Umar irin su Aliyu duk ga sunan irin su Hamza duk ga sunan irin zaka zaɓi wanda kake so a sanya maka Mamari. James. Wai ni ban ji ana faɗi su mangal su dangote su turaki ba ne. Malam, za mu ji fa babban magana ai babu wannan a musulunci